Tofa, da Ranar da Daga sun yi kisan kai an yanke musu hukunci sun tafi magankama wato sun tafi gidan yari. A cikin gida kuma Samira sai ta mai da hankali take yi ya rasa ta ina zai biyo abin. Babban abin takaicin shine a hotel ba suka je suka kisan nan. Domin ku ji kanun labaran sai ku biyo mu zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Da fari dai masu sauraro assalamu alaikum. Barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wannan gida namu mai ɗumbin albarka wanda muke wa lakabi da Hausa Top 1. A yau ne muka kawo muku labari ko kuma mu ce muka kawo muku sharhi gami da shirin fim ɗin nan wanda ake wa lakabi da Sone. Shirin fim ɗin Sone dai kowa ya san yadda ake cakwakiya a cikinsa kuma ake kai kawo a ciki. Wato dai shiri ne wanda yake ƙayatarwa, shiri wanda za a iya sa shi a top 5 a cikin masana'antar ta Kannywood wanda ake yi series na duk sati. Wato wannan shiri fa yana taimakawa 'yan kallo suna sauke su akan wannan fim ɗin. To mu je zuwa cikin shirin fim ɗin kai tsaye. Kafin dai mu dangana da zuwa cikin labarin gaba ɗaya masu sauraro idan har ta tabbata wannan ita ce ziyartar ku ta farko cikin wannan gida mai albarka mai suna Hausa Top 1. Muna roƙonku da ku ɗau hannunku masu ɗimbin albarka ku dangwala mana subscribing a wannan gida kuma ku danna mana liking hasali ku dangwala ƙararrawar sanarwa. Wadda ta haka ne za ku dinga fuskanta dukkanin wani shiri da muka ɗora a cikin wannan gida mai albarka mai suna Hausa Top 1. To shi fa jagayya ja aikin. Ana zaune a cikin gida aka kira shi a waya aka gaya mai cewa Zaga da ita da Ranar sun yi kisan kai a cikin hotel. Wanda kuma da ƙarshe da ya je ya ji labarin ya tabbatar da cewa ba fa ita Ranar tasa ba ce ta yi wannan kisan kan. Hasali ta je hotel ɗin ne don ta aiwatar da wannan kisan kan sai ta tarar da an riga an kashe. Sannan kuma aka kama ta a matsayin saboda ita ma'aikata suka zo suka tarar a cikin ɗaki a hotel ɗin. Wanda hakan yasa aka yanke musu hukunci na tafiya gidan yari wanda ya bi baya ya bi ba'asi ya je har zuwa kurkukun ya je ya tabbatar da ya abin yake sai dai ba a bashi belinta ba kuma ba a bashi dama ya taho da ita ba. Shin menene ra'ayinku game da wannan hukunci da alkali ya yanke na kai ta gidan yari kai tsaye? Sai dai idan ya dawo gida kuma babban abin da yake ƙona mai rai shine Samira. Gashi zai dawo babu farin cikinsa a gidan amma za ta tayar mai da hankali ita. Ita wai kishi take yi da Ranar. Dole da cewa Ranar ba ta nan. Amma dai ta kai ta kawo a yanzu idan ta gaya mai yana iya mayar mata ba fa ya jin daɗin abin da take mai. Kai daga ƙarshe ma dai za mu iya cewa Ranar fa ita ce da sanadiyyar zamansa a cikin wannan fim mai albarka mai suna Sone. Sannan kuma ma iya cewa dole ma za a sako ta daga birsin ɗin nan domin ba ita bace ta yi laifi kawai dai za a ɗan ɓoye ta ne na wasu 'yan lokuta a cikin shirin fim ɗin. To wannan dai shine abin da muka iya gani da idonmu muka iya kawo muku. Fatan masu sauraro za ku ci gaba da ziyartar mu akai-akai a cikin wannan gida gami da mu dinga kawo muku kowane shirin fim Sone, labari na wata 6 da ma dai gidan sarauta da ake yunƙurin dawowa nan ba da jimawa ba.